wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana yake cewa ki ƙara daga bolin shi ma ya san kanshi da shi nake ko baka ba dan gura uban da nake shayi ko nake. Wata majiya ta wallafa cewa jarumin ya yi wa jarumar barazanar sakin bidiyonta idan har ta ƙara yi wa wani ko wata rashin kunya. Sai dai jarumar ta wallafa wani bidiyo a shafinta na Instagram inda ta yi shi kamar haka. A dake ba za mu da ku ba. A mare ba za mu mare. Bayan da jarumar ta saki bidiyon, shi ma jarumin ya wallafa wani bidiyo inda yake cikin gadin yana waɗansu maganganu kamar haka. Wani yana can yana jin haushinka ko wata. Ya kana nan kana cilin dinka ni duka ne yadda a zauna lafiya da mahaifiyarka malam wes abin da ya dame ka a rayuwarka ba wani a gabanka ba ruwanka da wani. Za mu so ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ga ƙarashin bidiyon farko. Daga yanzu mu za mu fara gyarawa daga mace har namiji zama za mu fara discipline za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya duk masu raini da wani rashin kunya a social media dan me cin uwarsu dan me fesa uwarsu mani a fuska to za mu fara gyara kowane zama tunda in kuna yi ko tsoron ku manyan suke ji ba sa iya muku magana tunda an ce akwai mofan akwai film makers akwai senso ba sa iya muku gyara idan kun yi rashin kunya to mu za mu gyara ku da karfin tsiya za mu ci durin uwarku.